ta kai amma gaskiya wato ba fulata ne fa ya shigo gari fa akwai matsala fa aradu kai ka shigo ne ma dan uwanka to ne ina zan ga Fati Muhammad ne baiwar Allah kai Allah sarki to bari dai in gani dai bari in tambaya anan assalamu alaikum marhaba alaikum assalam Hai, hannu baba. Na ci amri na uro. Alhamdulillah. Ba, to sai ko. Ina tambaya ne. Wa kuke tambaya? Gidan Haji ya Fati Muhammad nake nema ta kani wut. Wato, ƴar uwa tashi. To kuma na ce bari in zo in ganta in ta je gida tana mana alkairi. Lalle ko Haji ya Fati Muhammad nan sananniya ne na kanta amma da ka tambaye masu amalan kin nan. Su suka biya wa. Hannu baba. Hannu. Ause. Ause. Kai yeso. To an gode baba. Hannu. Hannu. My mother, what it do? Ina neman gidan Haji ya Fati Muhammad ta kani wu kan uwa tashi to ba ni nake kai mata ruwa amma kana neman inda zaka samu mota amma su ma yanzu zaka je ka samu su kai ka katar mai amalanke to mu mun taba ganin irin wannan ne a kauyen mu wannan ai mota she da Allah ka taimaka mini ko kudi zan baka ka daura ni akai ka kai ni gidan Haji ya Fati Muhammad ayi uku zaka bani shine kudin ku haka mike ne 50 to shikenan sai dai a taimaka ma dai saboda na kai bako ne kuma fulani ne kai nagode I'm going to go to the house.